Yake ‘yar uwa musulma, ki sani cewa sutura alama ce ta imani da mutunci da tsoron Allah a gare ki. Kada ki bari shigar da bata dace ba ta rage kimar ki a idon mutane da kuma idon Ubangijinki. Ki rufe jikinki domin sai kin girmama kanki kafin wani ya girmama ki. Mutuncinki shine abu mafi tsada da daraja a gare ki a matsayinki na mace kuma musulma. Adonki ado ne da ba kowa ya kamata ya dinga ganin sa cikin araha da kuma siffar da bata dace ba. Darajarki ta wuce misalin da kowa zai iya kalla ba tare da cewa kin rufe jikinki cikin shiga ta kamala ba. Ina mai jan hankalinki da ki rufe jikinki ya ke ‘yar uwa. Ki daraja kanki cikin siffa ta mata muminai masu aji da kuma tsoron Allah. Idan kika yi haka, ke kanki kin martaba kanki kuma za ki samu natsuwa sosai.